السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل مسألة عليه وسلم. Yan uwa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya yassare littafin shi alqur'ani domin a ambace shi da shi ya kuma raye zukata da shi ya haskaka tunani tsiran Allah da aminci su tabbata ga mafi alkhairin al'umma malamin da ya karanta alqur'ani ya karanta su don abautawa Allah madaukakin sarki da shi bayan haka yan uwa masu girma mu sani cewa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunnan musulunci guda biyar Allah madaukakin sarki ya umarci bayin shi musulmi waɗanda suke da iko da dama akan su aiwatar da aikin haji karkashin fadan shi da yace walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila da wannan yake zama wajibi duk wanda yake da kudura wanda yake da iko wajibi ne a rayuwar shi aikin haji so daya hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun zo domin su yi bayani filla filla yanda mutun zai gudanar da aikin haji tun daga farko har ƙarshe hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun yi bayani filla filla dangane da falalan aikin haji da kuma umara wanda cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa umara zuwa umara kaffara ne na abin da ke tsakanin su da mutun zai aikin umara ya kuma sake aikata wani aikin umara ayyukan da yana kusafure tsakanin shi da mahallicin shi tsakanin umara guda biyu wannan zai zama kaffara gare shi sai dai ahir mutun ya kiyaye innamal a'malu binniyat wani yakan yi amfani da dama irin wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce umara zuwa umara kaffara ne abin da ke tsakanin su Jumu'a zuwa Jumu'a kaffara ne na abin da ke tsakanin su. Sallan farilla zuwa sallan farilla kaffara ne na abin da ke tsakanin su. Wani zai sallaci sallan Jumu'a da niyyar shi na wani aikin sabo da yake sa ran zai yi a wannan satin. A gajeren tunanin shi idan ya sallaci Jumu'ar wannan makon mai zuwa ko ko wannan makon da muke ciki kuma ya sallaci mako mai zuwa Jumu'a guda biyu za ta zama kaffarar laifin abin da ya aikata. Wannan kuskuren fahimta ne. Kenan bai tsayar da sallolin don umarni na Allah madaukakin sarki ba, sai don su zame mar garkuwa bisa ga abin da yake son zai aikata na saban Allah bisa ganganci. Allah ya rahama ga malam Mamman Sa'idu Zango, muna karatu a wurin shi. Wani lokaci mun zo munasabar zance irin wannan, yace ba wanda yake da niyya irin wannan niyyar babban abin da ake jiye matsoro kada ya zama aikin shi ya ansu a wurin Allah madaukakin sarki ma'ana ana jiye mar tsoron rashin ansuwar aikin shi a wurin Allah saboda ayyukan ibada ana son ka yi su ne bisa ansar umarni na Allah bisa ikhlasi don Allah to amma mutun ya aiwatar da umara da sa ran bayan wata kaza zai koma amma tsakanin umara guda biyu akwai ajanda ta saban Allah da ke ran shi tunanin shi ya bayi umarar shi guda biyu za ta kankare man laifin shi wannan ba zai yi ba Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewa umara zuwa umara kaffara ne na abin da ke tsakanin su haka nan aikin haji lafiyayyen aikin haji kubutacce daga barin ayyukan sabo baya da wani sakamako sai aljanna saboda tattaro fa'idoji a wannan jumu'a nake son zan yi magana a takaice dangane da abin da ya shafi aikin haji da umara ga wanda suke nufin su yi aikin hajjin tamattu'i shari'a ta karantas akwai nau'ukan aikin haji guda hudu akwai hajjin tamattu'i akwai ifradi akwai kuma qarani aikin hajjin tamattu'i shine hajjin da mai aikin haji zai yi ihrami da umara ya kuma kwance ihramin shi kafin tara kafin 8 ga wata sannan idan 8 ga wata ta yi ya daura ihrami na aikin haji amma wanda zai yi aikin haji na qarani lokacin da zai yi ihrami na umara a lokacin zai gwama ihramin shi na umara da aikin haji baki daya wanda zai yi ifradi zai kadaita aikin haji shi kadai zai gudanar da shi abinda yasa na zabi in yi magana akan aikin hajjin tamattu'i shine mafi yawancin alhazan mu suke yi
lokacin da za a dauki mutum ko dai a aje shi a filin jirgin Jidda ko kuma direct a wuce da shi Madina. Da yawa alhazan sukan je Madina kafin su wuce Makka, wasun kuma sukan fara zuwa Makka daga baya su dawo Madina. Wanda ya samu kanshi ya fara zuwa Makka, akwai haƙƙi na ziyara ta masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai dai abinda nake son mu sani, ziyara da mutum zai yi a masallacin Annabi baya da alaka da aikin hajji, baya daga cikin rukunai na aikin hajji ko kuma sharuɗa na aikin hajji. Da za a ce idan mutum bai ziyarci kabarin Annabi ba, ziyaran shi ko in ce aikin hajjin shi bai yi ba. Kabarin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da haƙƙin a ziyarce shi. Ga wanda yaje ko da tafiyar kasuwanci ta kai shi shiga Madina, akwai bukatan yayi ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yasa kaga wasun sukan yi ziyaran kabarin manzo Allah kafin gudanar da aikin hajji, wanda wannan damar bata samu ba sai bayan sun kammala aikin hajji, sannan a dauko su a dawo da su su yi ziyara a kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dayan biyun idan mutun ya shiga masallacin manzon Allah, mai zai fara yi? Mutun zai sallaci abin da ya saukaka na sallah, sannan ya tinkari kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya tsaya a gaban shi zai fada cewa assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan yayi salati ga Annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shine abinda mutun zai fada idan ya tsaya gaban kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan mutun ya gusa dama kadan da shi, ya kuma yi sallama ga Abu Bakar na Siddiq cewa assalamu alayka ya Aba Bakrin ya khalifata Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anka wa jazaka an ummati Muhammadin khaira. To sannan sai mutun ya sake matsawa dama kadan, zai samu kabari na Umar dan Khattab, shi ma zai yi irin wannan addu'ar assalamu alayka ya Umar يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنك وجزاك عن أمة محمد خيرا. تسنن إذا متن يافتو لا ينبيو كودي يتفي مسلاش قبا ألوكة ديك الشنس الكيد دهارة دومن يسلى أو أن مسلاش شريعة تايو أمرني أزيرشو أن مسلاش دقنا مسي متن يداو مكبر تم بقيئة واند كساتك دا مسلاش منزو صلى الله عليه وآله وسلم. Anan mutun zai shiga dan kai ziyara, kuma anan zai samu kabarin Uthman ibn Affan, shi ma zai yi mar sallama irin yanda yawa Abu Bakar da Umar, assalamu alayka ya Uthman radiyallahu anka wa jazaka an ummati Muhammadin khaira. Daga nan sai mutun ya fito ya tafi Uhud, inda zai samu kabarin Hamza da sauran wanda suka yi shahada a wannan wurin, yayi musu addu'a ta neman gafara da yardan Allah ta kara tabbata gare su. Waɗannan wuraren guda hudu su ne aka shar'anta kai wa ziyara da sunan ibada, amma duk wasu wurare wanda ba wannan ba yawan bude ido ne, musamman alhazai waɗanda suke sabbi suna son su ga gari. Idan da za su biyo direbawa saboda su ci kudin su, za su yi ta yawo da su a cikin Madina. Duk wani kufai da aka gani, wasu tsaffin da binai da aka gani, wani masallaci da aka gani, wani tsohon gini da aka gani, za su tsaye da mutum su ce yi ziyara nan ma wurin ziyara ne. Don haka waɗannan wurare guda hudu su ne wuraren da shari'a ta yi umarni a ziyarce su da sunan ibada. Wannan idan alhaji zai zagaya cikin garin Madina saboda ya kallo ya bude idon shi, wannan wani abu ne mai zaman kanshi da man ba ibada bane. Bayan nan la'alla idan zama a Madina ya kare, za a ɗebo mutane a taho da su Zulhulaifa, domin Zulhulaifa nan ne na miƙati na mutanen Madina. Duk wanda ya taso daga Madina zai zo Makka don yin aikin hajji a nan Zulhulaifa, a nan zai yi ihrami. To na farko idan mutum ya zo miƙati, ana son ya yi wanka, ya sanya turare a jikin shi amma ba a jikin tufafin ihramin shi ba. Babu laifi lokacin da mutum ya yi wanka ya goga turare a sassan jikin shi, amma kada ya kuskura turaren ya taba ihramin shi.
sannan sai mutun ya sanya izari da ridai an so mutun yayi ihrami bayan sallan nafila ko sallan farilla amma mu sani shi ihrami karan kanshi baya da wata salla da aka kebe shi a ce wannan ita ce sallan ihrami amma idan mutun ya sallaci farilla an yi muwafaka lokacin da yaje lokacin salla ne ana gama salla sai mutun yayi ihrami koko idan mutun yayi nafila anan sai yayi ihrami sannan abu na biyu mutun zai yi ihrami niyan aikin umra bayan ya sanya tufafin shi yana mai fada cewa labbaika umratan shine abinda alhaji zai fada wanda daga lokacin ana fitowa za a kamo hanya kuma an fi makka to amma akwai abubuwa da shari'a ta tsawatar wanda mai ihrami kada ya kuskure aiwatar da su idan ya aiwatar da su yayi laifi akwai hukunci da zai haukan shi abubuwa kamar haka na farko wanda zai ihrami ba a yarda ya sanya tufafi dinkakke irin wannan ba a ce mutun ya sanya riga dinkakkiya ko ya sanya wando dinkakke ko kuma ya kawo suwaita irin wanda ake sanyawa ko ya kawo gajeren wando ba zai sanya ba abu na biyu wanda ya ihrami ba zai rufe kanshi da duk abin da ake dauka a matsayin rufe kai ba ba zai sanya hula irin wannan ba ko kuma hula dangwara haka nan ba zai sanya koda irin gatara wannan abin da ihrami da ake sanyawa aka arife ba zai sanya ba abu na uku ba zai sanya takalma kafa ciki ba yanda ba zai sanya takalmi ba ba zai sanya safa ba mun fahimta Allahumma sai dai mutumin da bai samu takalma kafa waje ba abu na hudu wanda ya ihrami ba zai aske gashin kanshi ba ko kuma ya sisiye ko kuma ya yanke farauta duk wani isti'dadi da zaka yi kafin kai ihrami shin kana son kai gyaran gashin hammata ne kafin ka sanya ihrami kai kana son kai gyaran gashin mara kafin kai ihrami kai farauta sun yi maka yawa kana son ka rage kafin kai ihrami kai amma idan ka sanya ihrami duk wannan yanke yanken babu su sannan abu na biyar mutum ba zai yi amfani da turare ya fesa a jikin shi ba kowane irin nau'in turare ne sawa'un za'afaran ne wardini almiski ne ko sauran turaruka da ake amfani da su wannan ko saboda fadin manzo Allah da yake cewa kada musunya sanya tufafin da turaran warsu ko za'afaran suka taba shi abu na shida wanda ke da ihrami ba zai tara da iyali ba duk wani abin da zai sanya mar sha'awan tarawa da iyali haramun ne mai sanye da ihrami yayi wannan kamar kallo irin na sha'awa wannan sawa'un kallo mubasharatan mutun ga shiga mace rika kallanta ko kuma amfani da wayoyin hannu mutun ya bude wasu feji feji ko shafuffuka kai wanda zai ga hatta fuskar iyalin shi kaddara a ce matar shi ce a cikin wayar ya dauko ya kalli fuskar ta matukan kallon fuskar zai jawo masa sha'awa kada yayi sawa'un tana tare da shi a wurin aikin hajjin ko kuma ya bar ta a gida haka nan shafa mutun ya gogayya tsakanin shi da iyalin shi Allahumma sai dai in wurin turmutsitsi ne akwai bukata kama ka karki a hannu mun fahimta saboda karfafarta haka nan sun ba mutun ya iyalin shi kis wanda ya sanya ihrami ba zai yi wannan ba haka nan ayyukan sabo da fadin ma'ana da kuma gardama ta babu gaira babu dalili domin wani ya saba duk inda ya samu kanshi in an ja shi ma sai ya ja abu na bakwai kada mutun ya kashe farauta farauta da ke yawo a sarari a ban kasa amma banda farauta ta cikin ruwa abu na takwas wanda ke sanye da ihrami ba maganan shi ya daura aure ko a daura masa ko kuma neman auren ya ga wata zawara ko budurwa shin sawa'un shi da ita suna cikin ihrami ko kuma a'a shi ne ke cikin ihrami ba ya dacewa ya mata magana ta soyayya balantana ya mata alƙawarin neman aure yin hakan baya dacewa saboda hadisi na Uthman ibn Affan wanda hadisin marfu'i ne yake cewa mai ihrami baya daura aure ba a daura masa ba zai nema aure ba abu na tara yankar itacen da ke cikin harami sawa'un duk dai ne ga mutumin da ke sanye da ihrami da wanda baya sanye da ihrami amma ihrami na mata ya sha bamban da ihrami na maza mace za ta sanya kayanta irin kayan gida complete komai da komai za ta rufe jikinta dukkan shi za kuma ta rufe kanta sai dai ba za ta sanya niqabi ba ba za ta sanya irin abin da ake dakowa a rufe fuska baki dayan shi ba sannan ba za ta sanya safar hannu ba
amma za ta yi ihrami cikin tufafin ta conflict baki daya abu na uku wanda alhaji zai yi bayan lura da wayannan mahzurat mutun zai fita yana talbiya irin talbiyar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyi akwai nau'in talbiyat wanda sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kawo daya a matsayin misali labbaik allahumma labbaik لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك وننشين أبند الحج زيت فينا ميميتا وأكن هرشنشي وننسى ذاك غرقن موتو تندك تفيا دا الحزي كودي ذاك ووشي كوزا أوشي كو ذاك سابو تلبية أكي تي تو أما إدم متن ياجي أكوي بقاتا يسعي يهوتا دنبا بقاتا أتي متن يتي يتي حريك يحد ديا كاسا سنة أبو نهدو lokacin da mutun ya shiga masallacin harami wani zaka samu alhazan in kai su kai tsaye ba harami za a kai su ba za a aje su a masauki kasantuwar akwai ihrami tare da su wani zaka samu akwai zafi baya hanawa mutun ya shiga yayi wanka a masaukin shi kafin ya wuce masallacin harami in yana so ya iya amfani da sabulu mai kanshi yayi wanka sannan ya maida ihramin shi daga nan sai ya tinkari masallacin haramin makka alhaji idan ka shiga zaka fara da dawafin umara ne zaka yi dawafi kewayo bakwai zaka fara da alhajar alaswad da shi ake farawa kuma da shi zaka kare idan mutun ya fara daga wannan konar da hajar alaswad daga nan zai rika kidan ya kewayen shi in ya zaga ya daya shaudi daya kenan sai yayi har guda bakwai to sai dai ana da bukata duk lokacin da mutun ya zo wannan hajar al-aswad ana son mutum ya dora hannun shi akai ya sunbance shi ya fada cewa bismillahi wallahu akbar wannan saboda hadisi na abdullahi dan umar amma idan ba zai yi ba saboda akwai cinkoso zaka dora hannunka haka akan wurin sannan ka dora akan bakinka ka sunbanta a hajar al-aswad idan hakan ba zai yi ba ka daga hannunka daga nesa ka fada cewa Allahu Akbar idan ka tashi dawafi ba za ka sanya hijru Isma'il wannan dan kewayen dake bayan Ka'aba ba ba za ka shiga ta tsakanin shi ba domin shi ma daki ne ta bayan shi zaka zagaya da har mutun zai yi ganganci ya shiga tsakanin hijru Isma'il da daki to dawafin shi bai yi ba wadannan rukunin guda biyu rukunin farko kenan sannan rukuni na biyu ana ce da shi ar-rukunul yamani wannan kam zaka taba shi in hali ya kama ba a bukatan ka kai bakinka ka sunbance shi balantana ka sunbance hannunka idan shi ba ka dafa din ba zai yi ba ka wuce kawai irin yanda kake wuce sauran rukuni guda biyu shi anan ba a ce sai ka daga hannunka ba ma ka shi Allahu Akbar dama in akwai dama ka shafa shi in babu dama ka wuce a zagaye da mutun zai yi an so mutun yayi sassaka yayi sassaka wato gudu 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 haka a shaudi guda uku na farko wannan saboda hadisi na Muslim wanda ya ruwaita daga Abdullahi dan Umar to amma anan wani abin da ya kamata mu fahimta wani sa'in akan samu dakin yayi cinkoso sosai yanda zaka samu mutanen kamar ana juya su da kyar sai ka samu wani ya tsalla a wuri daya haka wai a wannan kewayen su yayi haka shari'a ba ta kallafa maka wannan ba idan babu damar da zaka yi wannan sassarafa a kewayo uku tafi sanno a hankali dan karka cutu kuma karka cutar da wani daga lokacin da kace sai ka rika jogulin a wuri daya ka rika yi a wuri daya ba makawa zaka cutu kuma zaka cutar da wani in hali ya baka a cikin kewayo guda uku ka taka in hali bai baka ba kai kewayenka guda uku na farko baka samu damar yin arramalu ba shikenan ba a ce sai ka rama wannan uku a sauran kewayo ba sannan mu sani mu sanya daki a bangaren hagu haka za mu sanya wani zaka ga ya tafi da yaro kuma yayi wa yaron ihrami yaron shi ma da ihrami amma sai ya rungumi yaron gaban shi haka ya zama suna kallon fuska da fuska a lokacin da shi dakin ke hagun din shi kuma dakin na damar yaron ba haka ake yi ba lalle ko dai ya dore yaron a wuya yayi masa dokin wuya ko ya goya shi a baya yanda dakin ya zama a hagun din shi dakin ya zama a hagun din yaron to haka dan mutun zai tafi an so a wannan zagaye da mutun yake na dawafi
ya ambaci Allah madaukakin sarki kamar haka subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kuma mutun ya samu ya iya karanta alqur'ani amma idan mutun yazo tsakanin ar-ruknul yamani da kuma al-hajar al-aswad nan ana son karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar saboda hadisin Abdullah ibn Sa'id idan mutun ya kare dawafin shi to sai ya tafi zuwa maqamin Ibrahim sai ya karanta wattakizu min maqami Ibrahim musalla to anan mutun ake son ya tsaya yi sallah rak'atayyi tawafi sai mutun ya sanya maqamin Ibrahim ta zama ita ce tsakanin shi da daki koda ko a nesa ne idan kusan ba zai yi ba amma idan a nesan ya gagara ko ina ka samu a cikin haramin ka tsaya kai sallah abi da zaka yi zaka karanta qul ya ayyuhal kafirun da kuma suratul ikhlas daga lokacin sai mutun ya tafi sha ruwan zanzam manzo Allah ce ka shaka koshi idan mutun ya sha kuma zai sake dawowa saboda manzo Allah yake cewa wannan ruwan abinci ne ga mai jin yunwa sannan magani ne ga marasa lafiya to idan mutun ya sha ruwan zanzam kuma akwai bukatun ya sake dawowa zuwa ga Hajar al-Aswad shi ma yayi kokarin dora hannun shi akai in akwai dama in babu dama ya sake daga hannun shi daga nesa yace Allahu Akbar to sai mutun ya fita ya nufi kofar Safa saboda zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa shi ma zai je ya dawo so bakwai Alhaji zaka fara sa'ayinka da Safa sannan ka kare da Marwa saboda fadan Allah da yace inna Safa wal Marwa ta min sha'a'ilillah faman hajja albayta aw itamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima lokacin da ka kusanci Safa zaka karanta waccan aya da ambaton ta gabata to sai ka hau dutsan Safa idan dama ya bada idan ko bai bada ba tsaya a gindin dutsan sai ka fuskanto ka kalli Ka'aba a lokacin zaka fada cewa la ilaha illallah Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahda anjaza wa ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda wannan shine farkon abinda mutun zai fara fada idan ya tsaya a gindin dutsan Safa kafin ya fara sa'ayi to ana an bawa mutun dama ya roki Allah madaukakin sarki dukkanin alkhairai na duniya da lahira a lokacin da yake kallon Ka'aba kada mutun yayi kanshi kwabro wuri ne inda shari'a ta yi umarni ayi addu'a bawa ya tsaya ya roki Allah madaukakin sarki da zuciya ta gaskiya da niyya ta gaskiya Allah yana ansa roƙon wanda ya roke shi a wannan wurin idan mutun ya kammala addu'an shi sai ya safko sannu a hankali kuma marwazaya a lokacin da yake tafiya tsakanin Safa da Marwa zai rika yin addu'o'i da abin da ya saukaka waɗanda aka ruwaita daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ya so tilawon alqur'ani zai iya yi amma idan yaje akwai wuri da ake ce da shi batal masil an sanya wasu floors na haka tsanwaye idan an ji anan ana son mutun ya gudu ana son mutun ya ruga tsakanin wannan fagen guda biyu har zuwa lokacin da zai je Marwa idan yaje Marwa zai yi kwatankwacin abin da ya akan Safa sai dai mu sani wannan gudu da ake banda mace ita ba za ta yi ba haka wancan kewayo guda uku na Safa da aka ce maza su yi gudu banda mata amma wani sa'in rashin sani zaka ga mutun ya kama hannun matar shi sun ruga da gudu tana gudu shi ma yana gudu ana wuce wurin zaka ga wata har sai ta sunkuya haka tana huci a wannan ya kallafawa kanshi a hatta shi da a ce suna tare da mahaifiyar shi wanda akwai bukatun sai ya taimaka mata ko suna tare da matar shi akwai bukatun sai ya taimaka mata shari'an bata ce tilas ya batta sai ya ruga ba shi ma sai ya tafi sannu a hankali lokacin da mutun zai kare sa'ayin shi Marwa to kuma sai ya tafi inda ake aski ko sisi a lokacin sisi zakai na dukkan kanka baki daya za a rage maka gashi saboda in Allah madaukakin sarki ya yarda kusa ba da dadewa ba bayan ka jefi jamratul aqaba zaka dawo kai aski kuma amma mata manzon Allah ya faɗa cewa su ba maganan aski akan su sai dai ayi musu sai dan haka mace zata kwance gashin kanta in aka jashi sama za a yanki abinda bai wuce an mola haka ba shine abinda za a sanya almakashi sai a yanka dan uwa masu girma da wannan ne magana a takaicen takaitawa dangane da ayyukan Umara suka zo karshe mutun na yin sisiye to kuma sai ya kwance ihramin shi da lokacin ya zama halali wadancan abeban da muka lissafa mahzuratul hajj dukkan su zai iya yi daga lokacin da ya kwance
to kuma zai zauna gurgurdan kwanakin da Allah ya kaddara zai zauna a Makka kafin ranan tarwiya shine ranan 9 ga watan Zulhijja wanda a wannan ranan zai daura ihrami na aikin haji yan uwa in Allah madaukakin sarki ya yarda a Juma'a mai zuwa zamu yi magana a takeice dangane da abin da ya shafi tsarin aikin haji ga mai hajjin tamattu'i tunda yanzu ya kare umara zai koma masauki ya sanya kayan shi na gida zai yi rayuwa irin rayuwar da yake a gida kafin wannan rana to da haka zamu yi magana insha Allah karkashin karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allahumma inna nas'aluka at-tawfiq lil hidayah والبعد عن أسباب الجهالة والغوايا ونسألك الثبات على الإسلام والسنة وألا تزيغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ونعوذ بك من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن ونسألك أن تنصر دينك وكتابك ورسولك وعبادك المؤمنين وأن تظهر دينك على الدين كله ولو كره الكافرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة وساووا الصفوف يرحمكم الله.